Sarki enjoy. Wannan kayan fa. Kai na. Wannan yarinya oga a kwalin makarona aka tsince ta. Ni ma ladabi zan yi. Ya sunanki? Kika ce ya sunanki? Taslim. Taslim? Ka ji yarinya da ƙarya. Ba wanta bulala 50 aka yi mai a masallacin fage sai ya zo ya karɓi kuɗi ya karanta mutane gidoga sai ya koma canancinsa. Ki gaya min gaskiya Taslim ba haka take ba. Ki ce min Ruth ko Magdalene ko Kristi. Amma ki ce min wani Taslim irin wannan shigar Taslim take ko irin musulmai suke ƙarya ke wallahi. Kina da uwa? Kina da uba? Kina da yayye? Ai bai yake babban layi. Wajen gidan coci opposite wajen lawali mai nama. A Kano? To wallahi biki isa ba. Nan garin musulunci ne. Nan garin fiyayyen halitta ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da kama ka sai Kano. Bari in gaya miki. In kace dan Annabi ma wallahi sai an baka ko ba haka ba. Gashe na an kai. Ku dinga tafiya a haka. To kin kijin uban magana uwarki da ubanki, kin kijin magana yan hizba da yan uwanki da mutanen unguwa, to dole ki ji maganar mu. An saki a makaranta ko ba a saki ba? Ba a saki ba. Kin san Juma'a? Kin iya ABCD? To yi min ABCD. Ki min ABCD. Yan ci ubarki dan uwarki. Wallahi zan taka kai wallahi haka. Ta karbi kuɗi a wajen yan hizba za a yi mata aure suka sayar da ita da gado. Yau an kwakwai mu je sai mun ji kwakwai wallahi. Shiga ma tashi da kanta za ta je. Tashi. Ko ki tafi. Ko mu aika ki ko ki tashi da kanki tashi. Tashi ki fara kallon kwado kan mu shiga aikin da zamu. Ki tashi bara. Saboda gaba sai ki daina. Mu je kallon kwado kawai za Ka fara kallon kwado a nan. Waki kamun kunne a adalci. Duk ko sa mana ki fara kallon.